Kasan uba da gaya uba harkoki ne tana yiwa ana wata harkar ne kasan business ne kowane lokaci ba ya kama ne. Halo, assalamualaikum. Barka da wani jagayya. Na kake da fatan kana lafiya. Wallahi lafiya lau, ya kake? Halo. Wai ina jin ka uga jagayya, kake da dama? Halo, ina jin ka uga jagayya. Wallahi ka san karamci ne to kake gare mu nan ne ya. Wallahi karamci ne to kake da kai. Baba yanzu ka san duk wani jin daɗi ya yanke yanzu ne saboda yaro na hannun dama an zo mana shi ne a firgice. To wallahi su ko sun ce min na rakiya ka san dama can ta hada mu da shi to ina ga sun zo sun gama da shi ne ka gane. Shi ne da rakiya yanzu da ya fita daga gidana sai da ya je ya yi wannan aikin sai da na mashi kashe. To yayi din saboda yanzu na san kuma da yake komai dai na san yanzu in ka zo dai zai samu sauki insha Allah. Na san kai zaka iya wannan aikin kina yanzu in baka da wani aiki mai nan da minti biyu kana aika zo. To ba da ba zan maka minti. To yayi godiya nake oga jagayya kenan sai to yayi babu matsala insha Allah oga jagayya shi sa nake son da dan tarayya da kai. To yayi babu matsala insha Allah sai ka shigo ina jiran kan da minti biyu insha Allah. To yayi sai ka shigo babu matsala. Ko sai na karkire shi. Kai amma na raki ya wani cin mutunci wallahi. Wai garin ya kamata fa. Uga muna tafiya ne ya taho mun taho muka haɗe da shi. Muka tsaya ya tsaya daga nan kowa ya shi kanshi. Bai san kowa ya ta barkono ne dole ka san barkono ko wani taba shi duk wani taba shi da hannun shi dole sai ya wanke wallahi sai ya wanke jini da bar shi bai san kowa yayi shi da gaya hanzu bai shigo ba hanzu da gaya bai shigo ko suna kafin shi yana ka hanya dan ƙara mai ujiri yoga to san ma shi a cikin shi da shi ya san ko cewa daga yanci ne da shi lafiya. Assalamu alaikum. Dan halaka ki an bace ku alaikum salam. Jaudai. Haka nan yake faruwa. Wallahi haka ya faru da mu. Tunda muka zo da shi, tunda suka zo da shi na koma ga dai hanzu babu yayi. Goro wannan kai.
yanzu na rakiya sai da ya yi hakan ga ke amma na yi wasa na rakiya ya san sirri na ya so ya farci wannan sirrin na hana shi amma sai da ya farta ba da izini na ba don haka na rakiya zai gane kuran shi. Kana nufin ma cikin gidanka shi narkiya? Narkiya a cikin gidana yake dan boro ubai da za a yi wannan aikin sai da na hana shi ya so ya saci sirri na hana shi amma ka ga da hakan da sai akan tafa ko ban san ai wannan zai ma ba inda na san wannan zai ma da na bi ta kan shi amma duk da haka na kira shi to me kuma ɗazu na sa an kira min shi an same shi wai shi me mafita yanzu? ba damuwa insha Allah ba za a rasa wanda za a yi. Wannan aikin iskoki ne ya haka da kwai wani malami shi ba gane wurin ganin shi in ba ni ba babu wanda ya sanya za a yi ya je ya ma samu kwatancin wurin wannan malamin da haka shi wannan malamin aikin shi kamar yankan wuka yake don saboda ya sha ban sifiri da dama ina aiki da su kuma na ga abin yana yi. Ina uga jagaya ai ka kira shi kawai yanzu. Ina jin ka insha Allah yanzu kam za ai ka kira shi. Za abin nan ne ya yi shi. Na da ana ce Jagaya. za a aika ku da kai da wannan ne za ku taya ku je wurin malamin. Fada ta ka cika ta. Ka ga wagga hanya Eh. idan kuka zo nan tsakiya karka ku bi wannan hanya wannan ma karku to kawai za ku bi wannan ne hanya idan kuka je za ku iske malamin idan kuka je wurin shi ku ce jagayya ya aiko Waye sunan shi kuma ya kamannin shi? da kun je ma shi babu wani wanda za ku iskewa a nan wuraren shi ne ba mai zama a wannan wurin ya fi ƙarfin kowa. Fada ta ka cika ta mutane. Kuna zuwa kuka mai sallama idan ya ansa muku da kun faɗa mai jagayya ya aiko yana son ganinsa to zai tafi da haka ku je ku tafi da shi ku yi sauri don wakar da ku tsaya a wani wasa ku yi sauri muna jiran ku ana ai suna zuwa a gun wurin da na faɗa. Wai me sunanka? Mysterio. Mysterio. Abin da ke so da kai ka gane. Abin da ya sa na wari ka daga cikin dangin ka. Saboda akwai wani abu da nake so. Kuma na tabbatar da zan samu. Wai oga buda me kake nema a gare ni? Yawa Mysterio. Wannan tambaya tanke a ji na ka amsa. Nake so gare ka kai da ƙwarin gwiwa nake so ka bani. Ina jin kawo babu ba. Studio can ma na san aikin da kake don kuɗi kake. Zan baka aiki na kuɗi amma ba na son ci amana cikin lamarin a gane abinda nake so da kai ba na son yadara ban son yadara ko alama cikin lamarin. Duka na gamsu da bayananka in dai na samu. Wani ke so da kai tun daga sefa miliyan guda har sama da miliyan 10 zan iya baka kai ko zuwa 20 sama daga haka zan iya baka in dai kai mini abin da nake so a kudin da ka ji na gai zan iya baka su. Wallahi uga ko me kake so gare ni tunda dai na ji wanga ma kuɗin kuɗi. Kai ko kisa ne zan maka shi. Ya yi kyau Mysterio abin da nake so da kai ka gane so nake duk wani sirri na gidan Barkono ka fahimta yana so ka gaya min shi. Dan wannan uga buda ba matsala ba amma gidan Barkono yana da tsaro fiye da baka tunani. Dan shi da na'ura yake aiki abinda ma ya sa ka kama ni dan na'urar
ta samu matsala. Ya yi kyau Mysterio, zan sake ka yanzu ka tsaya amma sirrin ya zama tsakani da kai ne, ka gane, ka riƙa sirri, ka gane, zan neme ka. Insha Allah. Ya shi ka zan neme ka.